أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي حق ينوا، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 16 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya mun tuke a ƙarshen suratul Tauba, yau kuma za mu karanta tambayoyi. Sannan bayan mun karanta tambayoyi sai in yi muku bayani daga ƙarshe in mun kammala karatun tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa tahiyyatul masjid, ya halatta a yi tahiyyatul masjid a lokacin da aka hana yin nafila? Akwai lokuta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana yin nafila, bayan sallar asuba har ya zuwa ketowar rana, da kuma bayan sallar la'asar har ya zuwa faduwarta, da kuma lokacin da rana ta take tsakiya. To, idan mutum ya shiga masallaci a ɗaya daga cikin waɗannan lokuta waɗanda ake kira awqatul karaha, lokuta na karhancin yin nafila, wannan baya hana ya yi nafila in ta zanto cikin nafilfilin da ake kira zawatul asbab. Akwai nafilfili da ake kira zawatul asbab, waɗanda suke da wani sababi da ya haifar da su, suke da wani dalili da ya sa ake yin su. Tahiyyatul masjid na ciki, tunda hadisin Abu Qatada al-Ansari da ke cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa idan ka shiga masallaci kada ka zauna har sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Kalmar idan ka shiga masallaci, kaga idan baka shiga ba wannan nafilar ba ta kanka, shigarka shine sababin yinta. To, don nafila da ke cikin nafilfilin da ake kira zawatul asbab, mutum yana da dama ya yi su koda a lokaci ne na karhanci, koda bayan la'asar ne, koda bayan asubahi ne, kafin rana ta hudo, koda lokacin da rana ta take tsakiya ne. Waɗansu malamai sun yi tawakkufi ne a lokuta guda biyu, kamar lokacin da rana take dab da ta fito da kuma lokacin da take dab da ta faɗi. Tunda a nan bayan manzon Allah ya ce kada ku yi sai ya kawo sababi, ya ce domin a lokacin da take hudowa ko take faduwa tana kunno kai ne a tsakanin ƙahonin shaidan guda biyu. To, a lokacin waɗanda suke bautar rana suke faduwa su yi mata sujada. To, sai manzon Allah ya hana nafila a irin wannan lokaci. To, sai waɗansu suke ganin in lokaci ya zanto dab da faduwar rana ko dab da fitowarta, to wannan karhanci ɗin yakan tsananta. Masu irin wannan fahimta suna ganin koda zawatul asbab ce mutum ba zai yi ba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai malaman da suka ɗauki zawatul asbab suka ce wannan tunda suna da sababin da ya haifar da su shikenan. Hadisin da ya nuna a yi tahiyyatul masjid bai ci karo da hadisin karhancin nafila ba, don wancan yana magana ne akan an-nawafil al-mutlaqa, wannan kuma yana magana akan nafilatin zati sabab, wata nafila wadda take da wani sababi nata. Wanda ba musulmi bai da ya gina masallaci za a iya yin sallah a ciki? Za a iya yin sallah a ciki. Kai mai sallah a cikin masallaci, babban abin da ake so wanda zai yi maka sallah ɗin musulmi ne, cikakke, ya iya sallah, yana da ilimi, ahlus sunna, tsayayye, shikenan magana ta ƙare. Wanda ya gina masallaci, in ya gina da dukiyar da bata halatta ba, wannan baya kawo cikas wajen karɓuwar sallar masallata a cikin masallacin. Amma shi ne zai samu cikas wajen ya samu lada, don dukiya idan ta zanto ba ta halal ba ce sai zanto baya da lada a wajen Ubangiji. Ko kuma dukiya ta halal, amma shi ya gina bisa ga mummunan niyya, to kuma kaga niyya ai tana da tasiri wajen karɓar ayyuka. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yaya hukuncin mutumin da zai gina gidaje na haya amma sai ya sanya waɗanda ba musulmi ba a ciki a matsayin 'yan haya? Ya halatta ko bai halatta ba?
ya halatta ka sanya waɗanda ba musulmi ba a gidajenka su zama ƴan haya, ya halatta ka ɗauke su motarka a cikin mota suna fasinja kai kana driver, ya halatta ka sayar musu wani kaya na bukata kamar yadda ya halatta kai ma ka saya a wajensu, ya halatta ka zauna a gidansu haya irin yadda ya halatta su ma su zauna a gidanka haya. Zama na gida kadai dan mutum ba musulmi bane ba, babu wani abu na haramci sai in ka kalli wani dalili kuma na daban. Kamar misali, an zo neman haya a wajenka a wuri wanda yake fuska ce ta kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma akwai gasa ta fuskar tattalin arzikin kasa a tsakaninmu da su, to a nan gurin ya kamata ka fifita dan uwanka musulmi akan wanda ba musulmi ba. Ko kuma a'a, wannan wanda ba musulmi ba idan ya karbi gidanka haya zai rika gayyato ƴan uwansa suna ibadar su irin wadda take cikin addinin su, kasan za su yi amfani da gidan wajen yin haka, to anan kam haramun ne ka bashi gidanka haya da wannan manufa. Ko ka bashi haya ba da wannan manufa ba, in yazo yana yi ya zama wajibi ka tashe shi ko kuma ya daina, ka ce ni gidana na baka ne bisa ga dalili na zama na yau da gobe, ban baka shi ba bisa ga dalili na mayar da shi ɗakin ibada. Idan ka mayar da shi ɗakin ibada, to wannan ya ci karo da koyarwar addini na, ba zan yarda ba, tunda Allah ya ce wa ta'awunu alal birri wa taqwa wa la ta'awunu alal ithmi wal udwan, dan haka waɗannan ababen su za a lura da su. Amma dan wanda ba musulmi ba ya zauna a gidanka haya, ya zauna a shagonka haya, wannan ba laifi bane, kamar yadda kai ma in ka zauna a gidansa haya ka zauna a shagonsa haya, wannan ba laifi bane. Amma ba shi shi ya mayar da shi wajen yaɗa addininsa, to wannan shine abin da zai zama laifi. Mutum ne ya kisan kai bisa ga kuskure, zai yi kafara ta azumi 60, to a madadin wannan kafara zai iya ciyar da miskini 60 ba sai ya yi azumi 60 ba? A'a, ba a ba shi zaɓi ba a kafara ta kisan kai. Kafarar kisan kai ko ka ‘yantar da bawa, in ba ka da ikon ‘yantar da bawa azumi na wata biyu, amma babu zaɓi na cewa ka ciyar da miskini. Haka aya ta nuna, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan minallah wa kana Allahu aliman hakima. To kaga a nan gurin wannan azumi na wata biyu a jere shi kadai ne, amma ba za a ce kuma ka ciyar da miskini 60 ba. Ana ciyar da miskini 60 ne a babin kafara a wurin wanda game da wanda ya sadu da matarsa da rana cikin watan Ramadan. To kaga kafarar sa ko dai ‘yantar da bawa mummuni ko ya yi azumi 60 ko kuma ya ciyar da miskini 60. Farko ‘yantar da bawa mummuni, in ba zai iya yi ba saboda baya da bawa a hannunsa ko baya da kuɗin da zai sai bawa, to sai ne sai ya je zuwa ga azumi 60. Idan ba zai iya yin azumi 60 ba saboda rauni ko rashin lafiya ko tsufa, to sai ya cirata daga nan gurin ya koma zuwa ga ciyar da miskini 60. Haka kuma a kafara ta zihari, mutumin da ya yi wa matarsa zihari, to shi ma farkon abin da zai fara yi ‘yantar da bawa mummuni. Idan ba zai iya yi ba azumi na wata biyu a jere, in ba zai iya ba sannan ya ciyar da miskini 60. Ku gane waɗannan al’amura guda uku, sai in ka kasa yin na farkon sannan ka je na biyu, sai ka kasa yin na biyu sannan ka je na uku. Ba wai an ba da zaɓi ba ne ko wannan ko wannan ko wannan, a'a, sai ka kasa kaza sannan kaza, sai ka kasa kaza sannan kaza. Domin mutumin da ya sadu da iyalinsa da rana cikin watan Ramadan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna, manzon Allah ya tambaye shi, za ka ‘yantar da baiwa mummuna? Ya ce ba ni da iko. Sai manzon Allah ya ce, za ka yin azumin wata biyu a jere? Yace gashi na wata ɗaya ma na kasa, sai da na sadu da iyali na ballantana na wata biyu a jere ba zan iya ba. Ba zan lace saka ce da miskini 60? Yace ba ni da abin da zan ce da miskini 60. Yace zauna a nan. Ya zauna sai aka kawo sadaka, sai manzo Allah ya ɗauki kayan abincin ya bashi, yace je ka ciyar da miskini 60. Yace wa zan ciyar? Wanda ya fi gidana talauci? In dai a tsakankanin Madina ne ba gidan da ya fi gidana talauci. Sai manzo Allah ya ce je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid cikin hadisin ya fara yi masa maganar baiwa mummuna, sannan
azumin wata biyu, sannan kuma da ya kasa aka je zuwa ga siyar da miskini 60. To haka ababan zihari ma haka kace wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bi wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Sai in mutun ya kasa wannan sannan wancan, zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirina adhabun alim. Amma kaga a kafara ta kisan kai na kuskure, to wannan abu guda biyu ne kadai, yantar da bawa, in ka kasa yantar da bawa sai kuma wato azumin wata biyu a jere. Amma babu maganar ciyarwa a ciki, nassin aya bai magana akan wannan ba, haka hadisin manzon Allah. Amma waɗansu ɗin sai mutum ya kasa tuno waɗannan nassoshin lokacin da zai faɗa, sai ya ɗauka yadda aka ba da dama guda uku a can, to nan ma dama ce guda uku, alhali ko nan biyu ce. Abin da yake na uku a wurin ita ce diya da mutum zai bayar ga iyalin wanda aka kashe musu ɗan uwa. Wani ɗan uwa ma'aikaci a kamfanin bayar da wutar lantarki ko raba wutar lantarki, Malam Abdulhakim, yake cewa maganar da kai ta kwanakin baya dangane da tashoshin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi shirin ginawa guda bakwai, haka ne guda bakwai din za a gina, amma akwai guda ɗaya da aka warewa arewa, shida ɗin ne duk gaba ɗaya a kudu. Wato a cikin magana ta na ce guda gaba ɗayan bakwai din suna kudu. To shi ne mun gyara cewa a'a, akwai guda ɗaya arewa wanda ake yin ta a ƙasar Mambila. To kaga dai muna bin nau kenan. Kaga akwai saura dai har yanzu, in can za a yi shi da mu kuma nan saura biyar kenan. Tunda kudaden da duk aka ɗauka na jihohi ne gaba ɗaya aka je aka yi wannan da su. Sannan ya ce game da ƙarfin wutar lantarkin da kai analysis cewa za a iya samarwa, yana maganar megawatt 300,000, a madadin in ce megawatt 300,000 sai na ce watt 300,000. Na tsallake kalmar ita waccan. Allah saka masa da alkhairi bisa ga faɗakarwarsa. Wannan ya ce sunana Yusuf Muhammad, ina karatun law a university na Maiduguri. Sai na ji mutane suna cewa karanta lauyanci haramun ne. To ni abin sai ya ɗaure mun kai, don haka nake neman bayani a wajenka, ko ka bani lokaci in zo in same ka, ko kuma ka yi a wajen karatu zan ji, tunda ina zuwa wajen karatu. Malamai sun ba da fatawar cewa karanta law daban, aiki da shi kuma daban. Karanta shi a matsayinsa na ilimi, ka gane makirci da makidar Yahudu da Nasara da kasawa da ke cikin shari'arsu, wannan abu ne mai kyau. Suna kwatanta shi da cewa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi, ya ba su labarin alkhairi, ni kuma sai nake tambayar sa sharri, ya faɗa mun sharri don gudun kar in faɗa cikinsa. Ina fata an fahimta. Wato ka san sharri ba don kai sharri ba, don ka kauce wa sharri, wannan ibada ne ya halatta. Arabtu sharra la li sharri lakin litawqihi wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri wa man lam ya'rif ash-sharra min alkhayri yaqa fihi. Zan san sharri dan ba dan in sharri ba, sai dan in kaucewa sharri. Duk wanda baya iya bambance tsakanin alkhayri da sharri, to zai iya fadawa cikin sharri din wata rana yana tsammanin alkhayri ne. To kaga wannan matsayin da zaka biyo dukkan wani karatu da baya da alaka da addini kenan. To ballantana a karatuttuka da ba su da alaka da addini, ina nufin wanda ba tauhidi ba, ba tafsiri ba, ba hadisi ba, ba kawai dan ba su zama suna da alaka da addini ba kuma sun zama sharri. Akwai waɗanda suke da amfani, akwai kuma waɗanda suke amfanin akwai sarkin sharri a ciki. To muƙaddara mai sharrin wanda babu amfanin kansa, mutum ya san shi dan ya kauce masa ba dan ya yi shi ba, ya halatta. Manzon Allah ya sa waɗansu daga cikin sahabbai sun koyi yaren Yahudawa don su kubuta daga sharrinsu a lokacinsa. Ina fata an fahimta. To don saboda haka malamai suka ba da fatawar halaccin karanta shi, in za ka yi amfani da shi
ababin bayar da kariya ga dukkan wata mas'ala ta gaskiya. Wani abu na gaskiya da ya shafi wani, ya shafi wance ko ya shafi su wani, ta yadda ake bukatar a je a yi kariya a ba su wannan kariyar ya halatta. Tunda ababi na zuwa kotu akwai babin wakilci wanda a nan ne lauya ke shiga. Akwai mutumin da yake da gaskiya amma bai saba zuwa kotu ba, in ya je sai kotu ta yi masa kwarjini, yana da gaskiya amma sai ya kasa bayanin gaskiyarsa. Ɗayan kuma makaryaci ne amma gogagge ne, zai iya tsayawa ya murje idansa ya yi ƙarya, ya yi kukan ƙarya a bashi gaskiya. Wannan tun lokacin Annabi an samu haka, yakan ce akan samu ni mutum ne ɗan adam, in ji manzon Allah ya ce innama ana basharun mislukum, an sa kamatan sau ne kan manta ta iya yiwa mutum biyu su zo suna rikici a wajena, ɗaya daga ciki ya fi daɗin baki amma baya da gaskiya, ɗaya daga ciki shine mai gaskiya amma baya da daɗin baki. Ni kuma zan gina hukunci ne tunda ban san gaiba ba akan abin da ya bayyana gare ni. Abin da ya bayyana a fili wane ya yi bayani, wane ya kasa bayani? Da haka san ɗauki gaskiya in baiwa wanda ya yi bayani, in hana wanda ya kasa bayani. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi don daɗin bakinsa, kare ɗauka don na yi haka, wannan ya halatta masa ya ci, ya tabbatar wuta ce na ɗauka na bashi yake ci. Ina fatan kun fahimta. Dan shi alƙali yana aiki ne da abin da ya bayyana gare ka. Wani ya yi ƙarya an bashi haƙƙi, wani ya kasa bayani an bashi, to a nan gurin sai wakilci ya zo. Kana da gaskiya amma ba za ka iya bayanin kanka ba a kotu a gaban alƙali, sai ka wakilta lauya sai ya je ya tsaya maka ya tsare matsalar ka ta gaskiya, ya kafa hujja da bayananka da dalilanka a madadinka. Idan ya yi kyauta sadaka fi sabilillahi ya yi, idan kuka yi jinga ka bashi lada da haƙƙinsa na wannan tsayawar da ya maka kuma ya yi, wakilci ne. To idan ka karanta law don ka yi wannan, ba yadda za ka ɗaure gindi ga wanda yake maƙaryaci sai wanda yake mai gaskiya ka je ka kare shi, wannan ya halatta abinda ka ci kuma ka ci halatta. Amma idan ka je ka kare maƙaryaci ka ɗaure masa gindi, to wannan ka tabbatar da abinda ka ci ka ci haramu. Wannan shine abinda za ka kalla. Yawwa, kamar yadda Ubangiji ta Allah faɗa cikin suratul Nisa ya ce wala takullil kha'inina khasima, kar ka zama mai bada kariya ga maha'inta. Cewa kar ka zanto mai bada kariya ga maha'inta, wannan ya nuna ka zama mai bada kariya ga mai masu gaskiya kenan, shine mahallin shahidin cikin ayar. Don haka manyan malamai na addinin musulunci kamar kwamitin fatawa na manyan malamai a ƙasar Saudiya suka ba da halaccin karatun law idan mutum zai yi da wannan manufar da na ambata. Haka al-mujamma' al-fiqhi da ke ƙarƙashin ƙungiyar OIC suka ba da fatawa akan halacci, kuma don haka kuma al-mujamma' al-fiqhi da ke ƙarƙashin jami'a ta Al-Azhar University suka ba da fatawa akan nan saboda shekaru 30 baya, duk waɗannan fatawoyi sun riga sun wuce a baya, malamai sun karanci abin sun yi bayani a kai. Wannan yake cewa akwai yayata wadda nake zaune a wajenta, ta taimaka min ƙwarai ta fannin ilimina musamman ilimin addinin musulunci, kuma tana da ƙoƙari da riko da addini, amma abin takaici da bakin ciki gashi yanzu kuma za ta auri wani kirista. Ana shirye-shiryen za a yi auren nan zuwa watan Disamba mai zuwa, kuma ni tana yin min kwarjini ta yadda ba zan iya zuwa in hana ta ba, don ƙasa nake da ita, ita ce babba da ni. Sannan kuma waɗansu ma daga cikin dangi ba za su iya mata magana ba saboda mai arziki ce. Don haka shi yake roƙonmu a nan gurin mu taimaka da addu'a, Allah ya rushe wannan aure kar auren ya yi. Baya da haka ya kamata ka yi ƙarfin hali ka faɗa mata, don haramun ne mace mummuna ta auri mutumin da ba musulmi ba, ko kirista ko ba yahude ko ba maguje ko ma wani irin addini yake yi. Idan ma kina tare da wanda yake ba musulmi ba, sai musulmi ɗin kansa sai ya fita daga musulunci, wannan na iya bayuwa zuwa ga mutuwar aurenku. To ballantana kuma a ce asalan dama za ki aure shi ba musulmi ba, in ga bai halatta ba, don Ubangiji ta'ala ya riga ya haramta, ya haramta a cikin littafinsa mai girma. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurawa mushrikai ƴaƴanku da kuke wa wakilci,
hatta yu'minu har sai su yi imani. Kalmar al-mushrikun anan gurin ta shafi hatta al-yahud wa nasara kamar yadda na faɗa muku wa qalat al-yahud wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah in ba ku manta ba. Dan haka za ku nuna mata cewa auren da za ta yi haramun ne idan ta yi ta tabbatar ba aure take ba, kamar tana zama ne na fasikanci, kamar tana zama na daduro, kamar tana zama na karo. Ka ku tunda tana da kishin addini ba za ta so ta yi haka ba. Kyakkyawan zaton da muke mata tunda ka ce tana da kishin addini, wato ta jahilci hukuncin hakan ne a cikin addini shi ya sa za ta yi. To don saboda haka sai ka faɗakar da ita, ka sa wani ya faɗakar da ita, ko ka rubuta mata in ka kasa faɗa mata kai da ita, ko ka sa wani ya rubuta mata, ko wani ya same ta, ko ɗansu su same ta. A daidai yadda za a faɗakar da ita tun daga nan zuwa Disamba akwai sauran lokaci don dai ta faɗaku. Allah sa kuma ta gane. Ina son ka yi mun bayanin murji'a, yaya siffansu take. Murji'a ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi na 'yan bid'a da suka samo asali a ƙarshen lokacin sahabbai zuwa farkon lokacin tabi'ai. Kuma daga cikin mafi fitowar aƙidarsu su murji'a, wato suna da aƙida ta cewa shi al-iman shi ne al-ma'arifa. Wato zuciyarka ta yadda akwai Allah, ta yi imani da Allah, a sanin akwai Allah a zuci shi kaɗai ne imani, ko da baka faɗa da baka ba, ko da baka yi kalmar shahada ba, kuma ko da wato baka yi aiki ba. Su suna ganin da sallah da azumi da zakka da aikin haji duk ba sa cikin ɓangarori na imani. Kaga sun saɓawa ahlus sunna wal jama'a. Ina fata an fahimta. Da haka dai wannan su ne murji'a, waɗanda suke ganin matuƙar kana da imani a zuci dukkan aikin saɓo ba zai kawo maka cikas ba wajen shiga aljanna. Kai mummuni ne, ka je ka yi ta shan giya, ka je ka yi ta fasikanci, ka je ka yi ta zina, kana nan mummuni ne kamilul iman, mai cikakken imani. To waɗannan su ne murji'a, ƙungiya ce ta 'yan bid'a. Ina fata an fahimta. To a daura da su kuma su sai aka samu khawarij. Su kuma khawarij suka ɗauka duk wanda ya zunubi shi kuma kafiri ne. Su wancan suna ganin duk mai zunubin ma mummuni ne cikakken imani. Su kuma wannan suna ganin duk wanda ya zunubi shi kuma menene, kafiri ne. Sai suka zanto waɗannan bid'o'in guda biyu kishiyoyin juna ne tsakanin murji'a da khawarij. Khawarij suna kafirta mai zunubi, su ce wani ɗagutu ne, wani kafiri ne, wani ba musulmi bane ba, kawai suna zaune kamar ka ba su takarda da biro su musuluntar da wanda suke so, su kafirta wanda suke so. In wani ya wuce su ce wannan ɗagut kenan, kafiri ne. In wani kuma ya zo wanda ya dace da su, su kuma su ce shi kuma mummuni ne. Khawarij tun lokacin har sahabbai sun kafirta, har sahabban annabi sun kafirta, suka ce kafirai ne. Manzo Allah kuma ya bayyana siffarsu, ya ce galibi yara ne matasa, za su rinka yin kwalkwabo. Shi ya sa ka aske gashin ka tal, ba tare da ka je aikin haji ko umara ba, ba tare da wani dalili karɓaɓɓe ba a shari'a, bid'a ce cikin bid'o'i. Kar ka bar gashi ya yi yawa, ka zama mummuna, ka gyara shi, amma kar ka aske gaba ɗaya sai in ka je aikin haji ne ko umara, saboda muhalliqina ru'usa kuma muqassirina. Sai fa in mutum baya da lafiya kamar yana da amosaninka, ko yaya su mata tare a kansa zai yi ciwon kai, to sai ya aske kansa. Amma in ba haka ba, gashi a ka alama ce ta sunna. Shi ne Shehu Usman ɗan Fodo yake cewa ash-sha'ru fi ra'si zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka kwalliya ne, barinsa ba tare da an yi kwalkwabo ba sunna ne, amma aske shi ta tas wannan bid'a ce da mummunan hali. Aka Shehu Usman ibn Fodo ya faɗa cikin littafinsa. To ahlus sunna sai suka zama tsakiyar murji'a da khawarij. Su ba su zama sun kafirta kowa da zunubi ba, su kuma ba su zanto ba sun ce dukkan wanda zai yi barna ya je ya barna zai shiga aljanna ko mun yi barnarsa. A'a, mai zunubi mummuni ne amma ba cikakken mummuni ba. Kaga sun sha bamban da khawarij da suka ce kafiri, kuma sun sha bamban da murji'a da suka ce mummuni cikakke. Mummuni ne mai tawayayyen imani. To wannan shi ne manhaji na wasat, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wato mazhabin ahlus sunna mazhabi ne na tsaka tsakiya, ba mazhabi ne wanda ya zafafa da yawa ba, irin khawarij masu kafirta mutane a sakamakon ayyukan zunubi, ba
ba ko mazhabi ne na masu sakaci da yawa ba, irin wanda suke ganin cewa wato duk irin barna da kaga dama ma ka je kai wannan kai mummuni ne cikakken imani. Ahlus sunna ba haka suke ba. Wanda yayi zina za su ce mu'minun bi imanihi fasiqun bi ma'siyatihi, mummuni ne a irin matakin imani na shi ba dai cikakke ba. Haka wanda ya sha giya, haka wanda yayi kisan kai, za su ce mu'mini ne a irin matakin imaninsa. Sannan kuma fasiqun bi ma'siyatihi, fasiki ne saboda wannan aikin zunubin da yake. Amma ba sa ce masa mu'minun kamilul iman, sannan kuma ba sa ce masa kafirun kharijun min ad-dini. Da haka wanda ya samu tsayawa a tsakatsaki a dannan shine wanda yake akan mazhabi na ahlus sunna wal jamaa. Wanda ya shiga mazhabin kafirta masu zunubi, to ya shiga mazhabi na khawarij. Wanda kuma ya shiga cewa duk zunubin da mutane suka ga dama su yi wannan babu komai, to wannan ya shiga mazhabi na murji'a. Imma bai yi hankali ba sai ya shiga cikin gulatus sufiya. Su kuma gulatus sufiya waɗanda suka zurfafa cikin sufanci da ya wuce gona da iri, suna ganin cewa ma ya kamata kai ta yin zunubin kawai, tunda ita rahamar Allah din tana da yawa. Saboda haka ya kamata zunubin ma kuma ya zanto yana bi. Haka ɗaya daga cikin su ya ce wa kassir mastata'ta min al-khataya idza kana al-qudumu ala karimi. Yace yi tanadin duk tanadin da zaka yi na zunubi, tunda dai wanda zaka je wajen sa yana da karamci. Dauki zunubin ka tafi da shi, yana da karamci. Ka ji dan Allah. Kaga barna kenan. To kullun ya'yan uwa, mazhabin ahlus sunna shine yake da wahalar fahimta. Duk mai karatu a matakin fari, wanda karatu bai gama masa jiki ba, kuma bai bibici malamai ba, ko kuma yayi karatu shi da littafi ba shi da malami ba. Kasan shi karatu yana da wata daraja guda ɗaya, baka iya yin shi kai da littafi. In kai shi kai da littafi za ka yi kuskure mai yawa. Yanzu yau idan ka kawo tafsirin Ibn Kathir ɗaba'a guda bakwai, ka iya samun bambance-bambance a cikin kowace ɗaba'a, daidai da printing press ɗin da suka buga littafin. Ko a yi kuskure, ko a shafe, ko a ƙare, ko a rage, ko a yi ɗigo a inda babu ɗigo, ko a yi wasali a inda babu wasali, wanda wannan na haifar da ma'ana ta lalace. Ina fata an fahimta. Sai ma'ana gaba ɗaya ta lalace. Ko ya aka samu wannan cikas, to shi ne amfanin yin karatu a wajen malami. Shi ma ya yi a wajen malami. To kuma wannan shi ne abin dan ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu ne daga wajen mala'ika Jibril. Wa innaka latulqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim. Qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi. Ruhul qudus shine mala'ika Jibril, shi ya sauka alqur'ani ga manzon Allah. Ko manzon Allah na gaggawar karatu na cewa bi a hankali, bari sai ya kare shi sannan ka maimaita. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Amma da kaje kai dar larcinka da bai ta kara ya karya ba, sai ka sallata tafi ka koma gida ka kulle kanka, sai ka yi bincike, sai ka fito ka faɗa, wallahi kurakuranka za su yi yawa sama da daidai ɗinka. Kuma ba za ka gane illar ba sai bayan kuskuren ya yi yawa, kuma ka ɗora mutane da yawa a kai, to sai ka rinka jin kunyar. Yanzu idan na fito na ce kuskure ne, za su gabani da mutunci. Bari in yi ƙarfin hali in riƙe daidai ne. Sai shaidan ya ƙawata maka cewa wai idan ka faɗi kuskuren ka, ka zubar da mutuncinka, darajarka za ta ragu. Kan haka sai ka tsaya, yanzu ba addini kake karewa ba, me kake karewa? Mutuncinka. Shi ko mutunci ba ka iyawa kanka gadin mutuncinka. Allah ne ke tabbatar maka da mutunci ko ya rushe shi. Gwargwadon yadda ka bi Allah ko kake binsa. Ina fatan kun fahimta. To dan saboda haka nake jan hankalin ga dukkan wanda yake son ya yi addini, ya ji tsoron Allah ya sanya karatu a gaba. Kuma karatu ba ka yin shi kai kadai, dole sai da malami. Abinda Imam Shafi yake ce, "Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsilaha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani." Ba inda za ka sami ilimi sai da ababan nan guda shida. Farko ya zanto kana da zaka'i, kaifin hankali. In an faɗa kana iya ganewa, in an maimaita ma kana iya riƙewa, in an ɗora ma abu goma za ka iya riƙe biyar ko shida, huɗu ne za ka manta sai ka je an sake tuna ma. Amma ya ɗora goma duka goman su faɗi, kai dai ba za ka yi ilimi ba, ka dai yaƙi da jahilci, amma ba dai ilimi ba. Dole sai mai zaka'i, zaka'un, sannan wa hirsun, kana da kwaɗayi na neman ilimi. Irin kwaɗayin mai jin kishirwa a yinin da aka yi zafin rana, ha kake kwaɗayin ilimi. Allah Allah kake ka ji littafin da baka da shi ka ara. Allah Allah kake ka ji wata fa'idar ilimi ta fito daga bakin wane, ta fito daga bakin wane, ka rike ta koda kana adawa da shi. Allah Allah kake ka ji wani abu na ilimi ka rike shi wanda zai amfane ka. Hirs kenan. Zaka'un wa hirsun wajtihadun, sai kokari da kwazo. Allah kalle cikin 24 hours ka baiwa ilimi awa 4, ka baiwa ilimi awa 3 da rabi, ka baiwa ilimi awa 5 na maimaitawa.
muzakaran wanda ka rike kokarin sanin wanda kai yanzu abinda ake haddacewa kana kokarin haddacewa wanda ake fahimta kana kokarin ka fahimta ijtihadi kenan wa bulghatun dole kuma sai da guzuri dole sai da kudi a hannunka zaka yi ilimi to wanda yake cikin talauci ba zai iya yin ilimi ba dole sai ya samu wanda zai tallafa masa yin ilimi yanzu idan ka zo zaka yi tafsiri kana buƙatar mafi ƙaranci littattafan tafsiri mafi ƙaranci ya zanto kana da littafin tafsiri guda 10 Ibn Jarir al-Tabari wannan wajibi ne Ibn Kathir ma wajibi ne Qurtubi wajibi ne Tafsir al-Baghawi wajibi ne Tafsir al-Qasimi wajibi ne Tafsir Suwana da Suwana duk wajibi ne ka samu mafi ƙaranci guda 10 wanda zaka yi nazarin su akan aya 10 da zaka karanta da mutane cikin awa ɗaya kai nazari na awa 3 ko awa 4 ko sama da haka ka kai ka komo ta hanyar haka ake ilimi abinda baka gane ba ka je ka samu wani dan uwanka dalibi ka tambaye shi na karanta kaza ban fahimta ba in ma baya nan garin ka buga masa waya abu kaza na karanta a daidai wuri kaza ya daure mun kai ka taba karanta shi zai ce na taba karantawa mas'ala kaza ta daure mun kai zai ce a ai wani ya taba bayani akan ta a cikin littafi kaza je ka duba sai da haka ake ilimi in kana da malaminka ka je wajensa in kana da sa'anka ka je wajensa wani lokaci in a cikin dalibanka ka san akwai makwazo ka tambaye shi wannan shine ilimi kuma da haka ake samun sa to kaga dole littafi 10 dinnan in zaka saya ya zaka ka saye su in za ka idan kana da sahih al-bukhari dole kana buƙatar fathul bari kana buƙatar umdatul qari kana buƙatar hadith sari ko irshadus sari to kana buƙatar waɗannan alal qalli fathul bari ka same shi a araha naira 8,000 a araha naira 8,000 ko naira 7,000 tafsir al-qurtubi ka same shi a araha naira 10,000 umdatul qari shi ma naira 10,000 ko 12,000 kana san littafin majmu'ul fatawa na ibnu taymiya a ce maka naira 20,000 al-majmu' sharh al-muhadhab na imam an-nawawi a ce maka naira 25,000 ko 30,000 at-tamhid na ibnu abdul barr duk waɗannan littafai kana da buƙatar su to ya za a yi ɗalibin ilimi sai su kaga kai baka da kuɗin sayan littafin ya za a yi karatu ya samu to a irin wannan ne sai a samu masu jin tsoron Allah cikin attajirai a samu wayayyu cikin mutane masallaci kamar wannan na juma'a sai a samu sai a gina labarari a kusa da shi sai a sai littattafai masu yawa waɗanda aka san ɗaliban ilimi ni ba zan iya saye su ba ni kaɗai wannan ma ba zan iya saye su ni kaɗai ba zuwa tara su a ɗauki ma'aikaci mai kula da labarari ɗin tun da ya karfe kaza zuwa karfe kaza dalibai su zo su yi karatu kowa ya zo ya karanta ya tafi ya bar su a wajen to wannan alamar akwai ci gaba a gari kenan yin akwai wannan wannan ta sa na tuno da ɗaya daga cikin sarakuna masu kishin addinin musulunci shine mai martaba sarkin dutse ya yi ƙoƙarin haɓaka labarari a masallacin juma'a ya sa a rubuta masa dukkan littattafai da suka dace a fannin tafsiri a fannin fiqh a fannin hadisi a fannin aqida a fannin lugha a fannin adab a fannin menene a takaice ya sai littattafai sun kusa na miliyan daya waɗanda za a tara dan almajlis zo su yi karatu fi sabilillah to kaga wannan ladan da mutum zai samu ba ana labararin nan kila tayi shekara 100 ana karanta littattafan sannan wanda ya karanta kuma zai je ya fa'idantar da mutane 100 ko 1000 ko sama da haka ladan da mutum zai samu ba kankani bane ba to amma ba kowa Allah ke bashi basirar yayi haka ba to da haka a nan gurin dan ayi karatu dole ko a mataki na kungiya idan akwai wata kungiya ta addini kamar a nan garin a ce kungiyar izala ta kafa wani katon labrari imam malik a samu da wani katon labrari nan indimi mosque a samu katon labrari wurare haka a samu labrari wanda za a tara littattafai a kashe kamar miliyan 2 na littattafan addini ko miliyan 3 to kowa zai karatu din rigima da ake ta cikin gari abinda ya sa jahilai suke sa baki ba a maganan karatu amma ya koma maganan karatu to dole jahilai za su yi shiru dan da mutum ya fara magana za a ce khallit tariqa liman yabnil manara bihi wa buruz bi bazrat haythu tarraka alqadar dan mutum ya fara magana sai Allah dabtar da shi ta hanyar ilimi ta hanyar bayani sai rasa inda ya saka shi to amma idan wuri ba a karatu to shikenan wanda yafi kowa iya magana shine kuma me shine malami kenan ba iya gane bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba saboda kowa yana surutu saboda haka ya'yan uwa musulmi
ilimi kenan dole sai da wannan sai da bulgha wa suhbatu ustazin kuma dole sai da malami malamai suka ce shi yasa annabi Musa da yayi da'awar ilimi gashi annabi ne manzo ne yana cikin ulul azmi minar rusuli yana littafin at-taura gashi yana hannunsa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in amma aka tura shi je wajen annabi Khadir yayi karatu tafiyar da sai da yayi tafiya mai nisa yayi guzuri ya tafi da yaro mai masa hidima yaje cikin ladabi yace hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida shin ka yadda in bika ka sanar da ni shiriya cikin abin da Allah ya sanar da kai cikin ladabi ya nemi izinin annabi Musa kan haka annabi Khadir kan haka shi fa annabi ne to dan Allah a yanzu idan nace ni malami ne duk garin nan ba malami na ni din da na faɗa wannan magana na yi hankali ko na yi hauka ai cikakken hauka kenan in kun ga na haka sai ku samu turu ba na na zo mu hauka ci kenan dole zan iya zama malaminka a wata mas'ala ka zama malamina a wata mas'ala mu yi bayayya da ilimi amma ka dauka cewa kafi kowa wannan ya zama shirme kenan ko kuma jahilai su nada kace kafi kowa wannan ya cuce duk wanda jahilai suka masa haka sun cuce shi kuma su jahilai ba su da garanti ba su lokaci shekara ɗaya ne shekara biyu sai sun kai bango su abinda suka iya su dauki mutum amma ba su iya jurewa su dade ba in sun gaji sai su saki kuma in sun tashi ba ajewa ba za su yi saki suke yi shine illar su wallahi sun iya daukan mutum idan kana son su kai ka inda zara matar wata take to za su kai ka a ce ai duk duniya tun ana cewa ai duk dubbarno ai duk arewacin Najeriya ai duk Najeriya ai duk Afirka ta yamma in kai wasa da jahili sai ya ce ai duk duniya ba irinka sai ka ce a ka ku haka ne fa sai ka ji ka yarda duk duniya fa eh haka ne duk duniya to ya kai ka kenan to a lokacin ya kai ka karshe yana rike kenan kafarsa ya fara digirgire tana wasa haka to ba zai ce soko a hankali ba kawai sakin ka zai shi yana shi waje kai kuma ka warware matsalarka da kanka yanzu ta zama matsalarka ta kai kane kuma dama lokacin da yake fadin hakan kai ya fito da kai aka ganka shi lokacin ba wanda ya gan shi dan haka da ya zare jikinsa ya sulale ya barka cikin taro kuma kai ka fado Allah ganar da mu wani ya ce wanda ya rubuto wasiƙa cewa a yi masa addu'a game da ƴar uwarsa da za ta auri kirista akwai kwamiti na musamman a nan masallaci in ya yi idan an tashi ya nemi barista Adamu ta hanyar imam na masallaci kenan wasu hubatu ustazin wa tulu zamani dadewa ana yi kuma shi ke sa shi ma a samu ilimi to kaga waɗannan ababe guda shida dole sai da su za a yi ilimi in babu su ba zai ba wannan ya ce ya ga wata yarinya ne yana so kuma asalin ta zo hidimar ƙasa ne daga wata jiha to ko bai san yadda zai ba wace hanya ce aka tsara a addini wajen neman aure sai ka nemi garinsu sai ka je ka sami iyayenta sai ka nemi izininsu cewa ka ganta kana so a baka izini ka nemi aurenta shi kenan hanya ce mai sauƙi ba wahala sosai mace ce jinin haila ya zo mata da rana ta tashi da azumi ya za ta yi duk wanda jinin haila ya zo mata da rana bayan ta tashi da azumi zuwan nan na jinin haila ya karya azuminta da haka za ta ci gaba da cin abinci kuma wannan rana za ta sa ta cikin ranakun da za ta rama bayan sallah muna son kai mana bayani dangane da kwakwalwa da zuciya a cikin menene ke haddan wani abu ko rashin haddan wani abu ai na faɗi wannan a tafsirin bara ina jin yanzu kana so mu yi maimaini kai din makili shi kaje amma kake son kuma a sake maimaita ni mun yi bayani akan cewa aqidar da ke cewa kwakwalwa ce ke rike abubuwa wato da yawa daga cikin malamai suna ganin aqida ce da ta saba addinin musulunci zuciya ita ce take haddace abubuwa saboda dalilai kamar haka Ubangiji ta'ala ce walaqad zara'na li jahannama katsiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha yace lahum qulubun la yafqahuna biha suna da zukatan da ba sa fahimta da su ashe fahimta tana cikin me zuciya ba cikin kwakwalwa ba sannan yace afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqinuna biha aw azanun yasma'una biha shin ba za su yi tafiya ban kasa ba dan su samu zukatan da sa hankalci abubuwa da su
ashe da zukata ake hankaltar abubuwa. Sannan yace wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah ya fito da ku daga cikin cikin mahaifanku mata ba tare da kun san komai ba, sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, kuma ya sanya muku al afida, zukata, dan zuciya take haddace abu kafin baki ya fada, kafin gabbai su aikata, kaga ba kwakwalwa ba kenan. To waɗannan sune dalilan da yawa daga cikin malamai suke kafa hujja da su akan cewa ashe zuciya ita ce take hankaltar al'amuran. Al'amari yana hankali yana cikin zuciya, har da duk tana cikin zuciya. Ina fata an fahimta. Amma ba kwakwalwa ba. To wannan wani abu ne da zai sa kenan a ƙara bincike akan matsalar. Dan dai wannan dalilan shari'a kan fili suke. Ba inda aka yi maganar kwakwalwa akan cewa ita take haddace abu, babu, ko cikin Qur'ani ko hadisi. An yi maganar zuciya a cikin Qur'ani, an yi maganar zuciya a cikin hadisi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan tunani na cewa kwakwalwa ce take riƙewa, tunani ne na Turawa wanda ya ci karo da abin da yake abin nan. Wannan yake cewa muna da wani yayanmu ya dame mu, wai dole sai mun fahimci fahimtarsa ta kafirtar da mutane, kuma idan muna kallon tafsiri a talabijin sai ya tashi ya je ya kashe, wai ba za mu kalla ba saboda malaman ɗagutu ne. Malam mu kanmu mu biyar ne a gidanmu, uwarmu ɗaya, babanmu ɗaya, kuma shi ne babba, mu muna biye da shi. Saboda haka malam mun yi shawara a tsakaninmu za mu yi masa shegen duka a kai shi asibiti. wannan hukunci haka. Shi duka dama akwai mai uba, akwai mara uba. A kai shi asibiti ko da zai warke sai dai bayan sallah. Malam ya ka gani? Ni abinda nake gani kar ku dake shi ba daidai bane ba. Duka ba daidai bane ba. Na farko dai wanku ne yana da haƙƙi akan ku a cikin addinin musulunci. Ko da aqidar ku ta sha bamban, aqidar shi na shi haƙƙin shi na shi babban ne, zaku ba shi haƙƙin sa. Sai dai kawai abin da zaku nuna masa, addini fa baka iya tilasta mutum addini. Dalili kake bashi sai ya gamsu da dalili, amma babu tilastawa. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Shi yasa a cikin addinin musulunci idan aka yaƙi waɗanda ba musulmai ba, aka ci su da yaƙi, ba a cewa dole sai sun karɓi musulunci. In suka yadda za su riƙe addinin su karewa musulmai alƙawullan su, shikenan sai a bar su cikin aƙidar su. Lalla ikrah fi din. Kuma duk wanda yake da dalili a cikin addini baya faɗa, baya tayar da hankali, baya cewa zan dake wanda za a yi rigima. Duk wanda kaga yana rigima to baya da dalili. Duk wanda kaga yana zage-zage to baya da dalili. Duk mai dalili baya zage-zage. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Mutum zai faɗi hujjojinsa ne waɗanda suke tabbatattu a Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata na gari. Amma idan ka ji an ce a dake shi, a jefe shi, a tayar da hankali, to wannan al'adan kafiran dace. Lokacin da annabi Nuhu ya ƙure mutanensa, sai suka ce la'in lam tantahi ya Nuhu latakunanna min almarjumin. Wallahi ko ka daina faɗa ko mu jefe ka. Kaga sun san ba su da hujja kenan. Da annabi Lutu ya kai mutanensa ƙarshe ma haka suka ce la'in lam tantahi ya Lutu latakunanna min almukhrajin. Wallahi in baka daina abin da kake ba sai mun kore ka daga garin nan. Haka manzon Allah da ya kai Quraishawa ƙarshe, sai suka je suna tunani ya za a yi, a kashe shi, a ɗaure shi, ko a kore shi daga gari. Ba mai cewa a je a tattauna da shi a ji dalilansa. Wa iz yamkuru rubbuka allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ko da annabi Ibrahim da ya so ya nuna mutanansa wautar abin da suke na bautar gumaka, ya je ya karere gumakan, ya kyale guda ɗaya babban, ya rataya gatari a jikinsa, suka ce waye kace? Ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu. Wannan babban nasu shi ne ya fi ƙarfin ƙananan da ya bubbuge su. Kuma su ku tambaye su mana su yi jawabi, ai za su yi jawabin waye da ke su. Sai kowa ya kalli juna, sun san cewa ai gunki baya magana. Sannan sai suka ce lagada alunta ma ha'ula yantukun, ka san fa ba sa magana. Ko kun san ba sa magana ko kuke bauta musu? Afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi. Da sai ga kai su ƙarshe me suka yi?
sai harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qurayshan Makka da aka kore su ba su da hujja sai suka tayar da hayaniya, suka ce la tasma'u li hadha alquran wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. Yana daga cikin mizar da awar sunna, ba sa hana ka ka saurari wanda ya saba musu, cewa za su yi saurare muka saurari dayan ka gwada ka ji, amma duk dan bid'a baya son a saurari dan sunna, sai dai a saurare shi shi kadai. Amma ahlus sunna, ni yanzu ban damu ba, kowa ya yi ta tafsiri, ya yi ta fada, ni ma in fadi nawa, illa iyaka ka ji wancan sai ka auna ka gani. Haja ce a kasuwa, kuma Allah ya baka basira da hankali, ya bambanta ka da ragon gidanku, dan haka kake da kafa biyu, ragon yake da hudu. Ya baka basira, ya baka tunani, saboda haka dan menene zan ce da kai tarka sauraruwa ne, wallahi bana da kidar tarka sauraruwa ne, tarka sauraruwa ne, zai ka saurare ni, zai ka saurari wancan. Kai dai kada ka je wani ya ce maka sai shi kadai zaka saurara, duk sauran kafirai ne, shi kadai ne musulmi. To idan ya haka ya gama da kai, ranan da ya mutu kuma sai ka yaya, ranan da babu shi kuma sai ka yaya, mutum ɗaya ko biyu, yanzu in ce sai ni kadai zan sa zaka saurara a duniya, to ranan da babu ni kuma sai ka yaya. Ai wannan ba adalci bane ba, adalci shine ka saurare ni, ka saurari saura, ka gwada abin da na faɗa da abin da sauran suka faɗa, ka kalli dalilan, ka kalli dalilan sauran. Duk wanda yake da thiqa bin nafs, yake da cikakken confidence game da kansa, ya yadda ya haka. Amma wanda baya da wannan confidence din game da kansa, to tsoro yake ji a ji wani abu, dan kar a kauce masa, to sai ya hana, kar ku saurara, kar ku saurara, dagutu dagutu, haram haram, kafirci kafirci, haram haram, jahannama. To kaga me aka yi kenan, shi ne sai na faɗa muku malamin bid'an nan na kwanaki, wanda yake cewa idan ka ji dan izala na wa'azi, iya gudun ka iyakacin ka, dan Allah ka faɗa wa jahili haka zai tsaya a kusa, ma'ana sai inda kaga nan ya mutu da hankalinsa, ya kamata ka ce a saurare shi, a saurare sauran, amma ka ce kar a saurare sauran, ai baka yi adalci ba. Dan haka yayin uwa musulmi, ya kamata mu zo masu tunani, wannan dan uwa naku ku ja hankalinsa, ku dai ku nuna masa kuna da cikakken yanci na ku yi addini a dokar Allah da dokar ƙasar da kuke kai, kuna da cikakken dama na tunani, ku ba ku matsa mishi ya bi naku ba, haka shi ma ba zai matsa muku ba ku bi nashi, ku ce masa kai kawo naka mu saurara, kai ma saurara namu, ka auna da hankalinka, ka ga wanne yafi. Wannan abinda ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan, zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka ba shi auduga, suka ce in ka shiga Makka za ka ga wani mutum mai sufa kaza, mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi ma zaka sa auduga ka toshe kunnenka, dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sa sai ka bi shi. Yace aka ba shi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo yace da ya kalli fuskar Annabi sai ya kano shine mutumin da ake masa kwatancen sa, ya ga sifofin sa, sifar mutum mai hali na gari, sai ya zargi kansa yace kai tsofaye, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba, cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza, kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana, ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alƙur'ani, yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaƙi da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta shawan banda maganar mawaƙa, na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaƙa da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo bane ba dabara ba. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. To kaga duk wanda ya yadda da hankalinka zai ce da kai a'a, ka je ka saurari kowanne, Ubangiji ta'ala shari'a tana hannunsa, ƙila ni ne akan daidai, ƙila wani ne akan kuskure. In ya zanto manzon Allah da kansa aka ce da ya ce da su, man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, suka ce wannan shine at-taslimul jadali na ƙarshe, dan manzon Allah ya san akan shari'a yake, kafiran Makka suna bata, amma ya ce da su wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shari'a, ɗaya yana kan bata mabayyani, ɗaya daga cikin mu na kan shari'a, ɗaya yana kan bata mabayyani. Bai ce musu ni ne akan shari'a, ko ne batattu ba, ko ku ne batattu ni ne shiriye ba, a'a sai ya ce lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shari'a, ɗaya yana kan bata, amma ku yi amfani da hankulan ku, ku kalli dalilan ku, kalli dalilan ku. To wannan dan uwa naku da haka ya kamata yi, haka ya kamata ku zo da shi ku faɗa masa, dole ne ya kyale ku, ku kalli
tafsirin malamin da kuke ganin kuna karuwa da shi, shi kuma yaje ya saurari wanda yake ganin shi yake karuwa da shi, kowane tsuntsu ba sai kukan gidansu ba, to shikenan. Kul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Amma bana goyen bayan ku ce za ku yi masa duka ko mai uba ma ballanta na shegen duka, ai ba zai kyau ba, bana goyen bayan haka, kar ku yi haka. Mai hukuncin sallar kasar wajibi ne ko mustahabi? Wannan matsala ce khilafiyya. Malamai suka ce shin ita al-qasr ruksa ce ko azima? Idan an ce ruksa ce, wato rahusa Allah ya bayar, to kaga ko kai kasar ko kai cikakkiyar sallah a cikin halin tafiya kenan. Idan ka karbi rahusa haka aka fi so, idan ka yi cika sallah din baka yi kasar ba kuma, to baka yi laifi ba kenan. In mun dauka cewa mecece ruksa ce, amma in mun dauka cewa kasar azima ce, to azima kuma ko dai abin ya zama wajibi ko mustahabi, to anan wadansu sukan tafi akan wajibci cikin malamai. Daga cikin dalilan da suke kafa hujja da suna wajibci, suka ce manzo Allah ya ce an farlanta sallah a lokacin da aka farlanta ta a matsayin raka'a biyu, fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari. Dama can sallah raka'a biyu aka wajibta ta a karan fari, a zaman gida sai aka ƙara ta wuce biyu, a halin tafiya kuma sai aka kyale ta a biyunta. To idan aka ce an farlanta sallah raka'a biyu, wannan ya nuna kenan kasar wajibi ne mutum ya yi mai raka'a biyu, da zai cika baya da sallah? Akwai wani malamai da suke da fahimtar in ka zo a cikin halin tafiya ka cika sallah baka da sallah, sai fa in ka bi limamin gida ne to zaka cika, in ka bi limami wanda yake cika sallah to zaka cika sallah. Wannan kuma hadisi ya nuna haka. Na ga mun fara gangarowa ko? Allahumma amin. Wannan tace mijinta yana yawancin bashi kuma baya biya, ya halatta ta dauka a cikin kudin sa bai sani ba ta rinka biya masa bashin? Ya halatta, kin yi haka kin taimaka masa. Wannan kuma yara ne ƴan mata, sun yi karatu, mahaifiyarsu ta sa su sun yi makaranta, sun gama secondary har sun yi diploma. To kuma yanzu ta ce ta ba su waɗansu kwanaki ko kwana 30 ko kwana 40 lalle su kawo miji, in ba haka ba kuma kaza kaza da kaddi maganganu da suka rubuta. To su kuma ba sa son su yi abin da zai bata mata rai, su kuma miji din nan bai riga ya bayyana ba ne, ba wai magana ce taka je ka kawo mutum akan titi ba kace na kawo miji. Wannan kuskure ne, mace ba za ta iya zuwa ta je ta kawo namiji ba karfi ta zo ta ce gashi na kawo miji gida. Ki roƙa musu Allah Ubangiji ta'ala ya ba su aure ya kuma ba su mazaje na gari, shine abin da ya fi alkhairi. Amma kar ki ce dole anan da wata ɗaya ko nan da kwana 40 sai sun kawo miji. Akwai wata takarda ta One Naira Daily Contribution Committee, wato waɗansu ‘yan uwa musulmi ne da suke da wani kwamiti na taimakon naira ɗai-ɗai a kullum a nan cikin garin Maiduguri. To suka rubuto cikin harshen Larabci tambayoyin da suka yi, galibi na faɗi su cikin karatu, waɗansu ma a yau na yi su, waɗansu kuma a waɗansu karatuttuka na baya. Ƙila in akwai abin da zai buƙaci ƙarin bayani, abu ɗaya ne shine suna maganar halaccin karanta waɗansu fannoni na addini kamar usulul fiqhi da nahwu da sarfu da balaga, dan akwai waɗanda suke ganin haramun ne a karanta wannan sai dai a takaita akan tafsiri da sira da tauhidi kadai, da sunan cewa wannan ita ce za ta tabbatar da tarbiya. Wannan kuskure ne, ko shakka babu ilimin tafsiri da ilimin tauhidi da sira suna daga cikin ilimomin da suke taimakawa wajen gyara mutane, amma baka iya fahimtar tafsiri kuma sai da sauran waɗancan ilimomin da aka yi bayani. Kuma yanzu idan ka ɗauki sira, wanda Imam Ahmad ke cewa a cikin sira akwai abubuwa da dama waɗanda suke hadisai ne da'ifai ko mawdu'ai, kamar yadda a babin tafsiri ake da Isra'iliyat masu yawan gaske, kamar yadda a malahim labarin yaƙe-yaƙe ake da ƙarairayi masu yawan gaske. To in baka da ilimin tacewa a cikin ilimin hadisi, ya zaka yi ka tace? Sai ka bada gurɓataccen tafsiri, gurɓatacciyar sirar annabi ba tatacciyar sirar annabi ba. To kaga shi yasa dole sai ka haɗa sauran kenan. Da haka karatu ana yin sa ne gaba ɗaya, ba wani ɓangare ban da wani ɓangare ba, duk da cewa wani sashin yakan ɗara wani sashin ta ɓangaren
wato ainihin muhimmanci. Abinda rage shine abu biyu. Abu na farko, magana akan littafin da su Malam Ahmad Abdul Qadir suka wallafa cikin harshen Turanci din nan wanda nayi bayanin sa satin da ya wuce, wanda kuma wani bawan Allah ya dauki nauyin sayan kofi 1,000 akan kudi naira 200, kuma ya bani kudin na danka musu tuni. To kofi din littafin kuma ana shawara raba shi ta hanyar da ta dace. Wanda suka zanto sun samu kaso mai farko sune dalibai na Jami'ar Maiduguri wanda suke zuwa nan tafsiri kullun. An ba su adadin da zai gamshi motar su har ma sa iya guzuli da shi. To kuma sauran ana tunanin raba su ta hanyar manyan makarantu da ake da su a nan cikin Maiduguri, kamar Ramat Polytechnic, Bakolis da sauransu. Da haka kungiyoyin dalibai na waɗannan makarantu, kungiyoyin dalibai musulmi na waɗannan makarantu da ma waɗanda ba ambata ba, za su iya zuwa nan masallacin daga gobe ko jibi don karɓar nasu kofi ɗin. Kungiyoyin dalibai na manyan makarantu da ake da su a nan gurin. Tuni waɗansu sun yi ta yaman waya daga Bauchi daga wurare cewa suna son a ba su kofi komin kaɗan ɗinsa. To za mu aika musu, ma'ana tunda suna jin tafsiri ɗin nan. Don haka za a aika musu. Shi kuma wannan bawan Allah, dan Allah musahi cikin addu'a, Allah saka masa alkhairi. Yayan uwa musulmi, ba niyyata bane ba a ce na rufe karatu a yau. Da can yadda tsarin yake a jiya zan rufe karatu. To wakilai suka nuna bukata na cewa lallai alal akalli a kai daga nan zuwa ranar Laraba ko Alhamis. Kuma na yarda akan hakan, amma daga jiya da daddare zuwa yau da safe, waɗansu abubuwa da suka kullo kai na larurar tafiya wanda babu yadda zan yi sai na yi ta, ba zaɓi na bane ba. Har ya zuwa ƙarfe 1 na rana na yau ne sannan na san cewa eh lallai yau ne zan rufe tafsiri. Don haka ba zaɓi na bane ba, na san ba za ku ji daɗi ba. Ni na fi ku rashin jin daɗin. Malam Sa'idu ya fi ku rashin jin daɗi a madadinku. Mai girma Deputy Governor ya fi ku nuna rashin jin daɗi a madadinku. Tsakani da Allah, shi yasa kowa ga don mun shigo yau kowa jikinsa ya yi la'asar. Amma larura ce ta tafiya ta same ni wadda babu yadda zan yi. Kun san cewa tun daga lokacin da muka fara tafsirin nan a shekarar 1994, yau muna 2006, shekara nawa kenan? Shekara 12 kenan. Duk tafiya da take taso min cikin azumi nakan yi iyakacin kokarina in kauce mata kar in yi ta. So ɗaya ne tafiya cikin azumi a shekarar 1996, muka yi rabin tafsiri na tafi taro da aka gayyace ni kasar Saudiya. Malam Madu Mustapha ya ci gaba ya ƙara rabin tafsiri. Amma tun daga nan duk wata gayyata da za a gayyace ni ko cikin gida ko waje ko wani conference ko wani abu nakan yi kokari in sa banda Ramadana a cikinsa. Yanzu ko da a cikin wannan Ramadana ɗin supervisor ɗina ya in san samu ne a ce ina tare da shi a Jami'ar Usman Dan Fodio ta Sokoto, tun na koma zan ci gaba da karatu. To amma kuma ba yadda na iya na nemi alfarmar cewa a ɗaga min sai bayan azumi, ba don ko ba sai don saboda kullun na zo nan gurin da azumi nukan ji daɗin kasancewa ta tare da ku waɗannan fuskoki masu albarka. Don haka dai muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 2427, 16 ga watan 10 shekara ta 2006, domin in yi sallama da ku a wannan tafsiri na wannan shekara. Sai kuma ina sake dawowa Maiduguri a wani lokaci na kusa, ko da bayan sallah ne in zan zo, kuma za a sanar da ku kamar yadda aka saba. Sai kuma in Allah ya kai mu lokaci, ba zan bar nan gurin ba har sai ne mu yi godiya ga Allah da ya ba mu ikon wannan. Yau zan yi sallar dare da ku, ita ma a matsayin zan yi sallama da ku kenan insha Allah. Imarsa ce da baiwarsa, ba ikon mu bane ba iyawar mu bace ba. Duk abin da na faɗa na daidai a cikin wannan tafsiri tun daga ranar farko har zuwa yau, ina fatan ni da ku Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Duk abin da na faɗa na kuskure, ina fatan Ubangiji ta'ala ya yafe min kuskure na, kuma Allah ya ganar da ni kuskure na domin in gyara. Kuma dukkan wanda na yi wa ba daidai ba, ko a nan Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto ko a Bauchi ko a dukkan garurrukan da ake sa tafsirin nan, wanda wani zai ji wata magana ya ji cewa ba daidai ne masa ba, to ina fatan Allah ba shi hakuri. Duk wanda na yi wa wani laifi ko na yi masa ba daidai ba, ina fatan shi ya yafe mu. Ni duk wanda yake rike a cikin zuciya, yake rike da ni a cikin zuciya sana ba na yi masa ba daidai ba, ina fatan ni kuma shi din ya yafe mu. Kuma ni din ban rike shi da shi a cikin zuciya ba, dangane da abin da yake rike da ni shi a cikin zuciyarsa. Ni abin da na yi imani da shi shine ilimi na addinin musulunci kogi ne. Ni din nan ɗaya ne daga cikin ɗalibai
ɗaruruwa ko ma dubbai ban kai matsayin malami ba, ɗalibi ne. Don haka ne har yanzu na sake komawa karatu university, nike da malami da zai min supervisor akan abin da zan yi rubutu akai, ya ci gyara na. Kuma har yanzu nake ƙara karatu a wajen ƴan uwa na ɗalibai. Sannan kuma muna addu'a ta fatan alkhairi ga dukkan wanda ya taimaka wajen cin nasarar wannan tafsiri ta kowace irin hanya. Akwai Alhaji Muhammad Indimi wanda a masallacinsa ake wannan tafsiri, kuma yana iyakacin nashi kokari wajen ya ga tafsirin ya ci nasara ta hanyoyi daban-daban. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka masa alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa. Akwai dattijan masallaci da muke da su a nan gurin, da kwamiti na kula da tafsiri wanda suka kafu musamman a bana karkashin jagorancin ɗaya daga cikin iyayenmu dattijan wannan masallaci, Alhaji Kyari Sandabe da retired AIG Alhaji Shatima da dai sauran ƴan uwa, su Alhaji Bukar Adamu, su Alhaji Abba Yusuf, su Malam Ahmad Commander na Mobile Police da dai sauran ƴan uwa wanda ba zan iya tuno sunayensu ba, da su Barista Adamu da dukkan sauran ƴan uwa da suka taimaka ta kowace hanya, Allah ya saka musu alkhairi. Haka ƙungiyar ɗalibai, haka ƙungiyar ƴan agaji na dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci da muke da su a nan Borno, da dukkan taimakon da suka bayar, haka maza mata, kowa da irin gudunmawarsa. Wanda na ambaci sunansu bayan nuna su kenan, akwai waɗansu daban waɗanda ba sai na ambaci sunansu ba tun da lokacin ƙurarre ne. Sannan Ubangiji ta Allah sanya wannan abu albarka, tafsirin nan alal aƙalli a yadda aka yi shi a bana ɗin nan, ana sa shi a Kano a kafofin watsa labarai guda shida: Radio Freedom, NTA, CTB, AIT, Ray Power da Pyramid Radio Station a Kano kenan. A Katsina ana sa shi a kafofin watsa labarai guda uku, kaga tara kenan. A Kaduna ana sawa a guda biyu, DITB da Radio Nagarta, kaga 11 kenan. A Bauchi akwai NTA da kuma BRC, Bauchi Radio Corporation, kaga 13 kenan. Sannan kuma NTA Jigawa da kuma gidan rediyon jihar Jigawa da ana sawa, kaga 15 kenan. Sannan ana sawa a Adamawa radio da television gaba daya. Sannan ana sa a waɗansu tashashen radio na jamhuriyar Niger da Togo da kuma wato Ghana da kuma jamhuriyar Benin. Waɗannan iyakacin wanda labari ya zo min kenan. Akwai ƴan uwa da suka ɗauki alƙawarin duk ranar da aka yi karatun nan, video cassette sai sun yi guda 10, audio sai sun yi guda 10 ko 10, wanda duk za a aika da su ta hanyar direbobi a tashar Kano. ‘Yan uwa direbobi da suke zirga-zirga tsakanin nan zuwa Kano, nan zuwa Kaduna, nan zuwa ina ne, sukan taimaka don su suke da kwan kasa ɗin nan. Allah saka masu alkhairi. Kuma mutanen da suka rika ɗaukar nauyin karatun, waɗansu ma ban san su ba, waɗansu sai sun yi daga gidan rediyon za a buga mu waya. Wanda kawai zan iya tunawa, akwai Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, shi yake ɗauka a Jigawa State gidan talabijin, sakataren gwamnatin jihar Jigawa kuma a gidan rediyo, a Zaitun Islamic Foundation kuma a jihar Bauchi, a Katsina, a Kaduna akwai su dattijo daga cikin dattijanmu, group captain Usman Jibrin mai ritaya, shi ya tsaya tsayin daka ya ga cewa waɗannan karatutuka irin su Yariman Zazzau, Alhaji Munir Jafaru da sauransu, dukkan waɗannan gaskiya ba zan iya haddace su gaba ɗaya, don waɗansu sai bayan sun yi in ji labari, waɗansu ma ban san su ba har yanzu, kamar waɗanda suke ɗaukar nauyi a Sokoto har yanzu ban ma san mutumin ba, sanin shi da ido ba. Don haka muna dai fatan Ubangiji ta'ala ya biya musu, ya yi musu sakayya da gidan aljanna, ya biya musu bukatunsu na alheri, kuma mu da su ɗin Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Duk abin da muka sani na daidai, ya Ubangiji ka ba mu ikon faɗarsa da aiki da shi. Duk abin da muke kai na kuskure, ya Ubangiji ka faɗakar da mu shi, kar ka bari mu mutu a kansa. Ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Kuma muna godiya ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Shatima Dibal, bisa ga ƙoƙarin da yake yi wajen cin nasarar wannan tafsiri. Tare da shi muka kai ziyara yau gidajen prison a madadinku, kuma mun ganewa idan mu ababe da dama, mun samu shawarwari da dama. Duk wanda Allah ya sa ya je, na tabbatar ya fito cikin tausayi da alhinin abubuwan da ya gani a waɗannan wurare, kuma zai ga cewa taimakon da mutane suka bayar gaskiya ya an bayar da shi akan mahallinsa. Don haka muna fatan ‘yan uwa za su ci gaba da taimakawa, tunda yanzu a wannan masallaci an kai kayan abinci da kayan sawa, alal aƙalli sabulun wanki, sabulun wanka, omo, magi, tufafi set ɗaya, da kowane ɗan kurkuku ya samu wannan.
kowane ɗan kurku ya san nan daga yau za a ci gaba da dafa abincin buɗe baki har ƙarshen azumi ana kai musu, sannan da sallah kuma a yi musu abincin sallah mai nagarta mai inganci wanda za a kai musu. Duk wannan wakilcin ku ne. Yan uwa da suke tare cikin masallacin nan, Malam Abuya a matsayinsa na Chief Imam da shi da sauran yan uwa za su tsaya tsayin daka su ga waɗannan ayyuka sun ci nasara da izinin Ubangiji. Da haka muna fatan duk wanda suke taimakawa za su ci gaba da kawo taimako. Kasancewar bana nan ba shi ke nuna taimako ya tsaya ba, ko waɗannan ayyuka sun tsaya ba, za a ci gaba da yin su da izinin Ubangiji ta'ala. Allah ya saka kowa da alkhairi. Sannan kuma a yau mun samu sako daga gwamnatin jihar Borno, an kawo abincin buɗe baki. Dama sun fito da tsari na abincin buɗe baki da ake rabawa a unguwanni musamman na marasa ƙarfi. A nan masallacin ma an kawo zai kai na mutum 400 da wani abu. Muna fatan Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya dawamar da su akan irin wannan ayyukan alkhairi, kuma Allah ya faɗaɗa ƙirjinsu da fahimtarsu kan ayyuka waɗanda suke masu mahimmanci al'ummar musulmi za su ci moriyarsu. Rabbana قبلنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.